ku yi subscribing wannan YouTube channel, ku danna like, ku yi comment. Masoyi karka tafi, na dauki alƙawari, ba zan barka ba, zan barki ba, ba zan barka ba. Ke zuciya ta aminta da ke, haduwar farko, sannan a sanna cikin raina, kika yi karko, daga ajin da ke a gare ni ba, yanzu na sako, babu komai babu kowa. Zo mu je mu yi baiko, na yarda in mutu ke kuma kirayu, sanda da ke miki ba zai yi kidayu. Tsakanin babbar kalma ce gata, gwanin daɗi a gurin furtawa soyayya. Soyayya ce na baki, tuntuni na tantance aurenki. Soyayya sa'a ce ganaki, ni ma na yoda ce saminki. Idanu ba sa gajiyawa da kallonki, dare rana safiya burina mu kasance tare. Tsakanin mani da ke babu saba, baban zuciyarki ne ni gani na mazo. Bakona marhabu, barka da zuwa, soyayya a zuciyata sai ka girkawa. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka. Muna ɗauke da wata sanarwa ne wanda muke so mu gaya wa makallata gidan Hausa da Silvas Kalifin mu a sinima. Muna so mu sanar da ku cewa sakamakon abin da ya faru na rikin sinima ba mu samu damar haska fili tsakanin mu ba a 29 ga wannan wata kamar da muka tauna. Sai zuwa wani ɗan lokaci idan mun samu dama insha Allah za mu sanar muku baki. To muna mai ba masu yin hakuri da fatan za su yi. Kuma muna godiya da irin haɗin da ba mu koyi. Gode.